Labarin da ke shigo mana yanzu haka daga birnin tarayya Abuja na nuni da cewa gwamnonin arewa na jam'iyyar APC sun hargitse da rikici a daidai lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Adamu suka ayyana cewa Ahmed Lawan shine wanda zai gaji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a takarar jam'iyyar APC na shugaban ƙasa. Wannan lamari dai ya rincaɓe a daidai lokacin da mafi yawan mutane suke tunanin cewa ana tunanin takarar za ta fito ne a tsakankanin Yemi Osibanjo ko kuma Bola Ahmed Tinubu. Duk da cewa gwamnonin jam'iyyar APC na arewacin Najeriya guda 11 a daren jiya sun amince da cewa mulki ya koma kudancin Najeriya, amma dai jam'iyyar APC da alamu ta take wannan kuduri na gwamnonin. Sai dai kuma yanzu haka gwamnonin sun nuna rashin jin daɗin su, inda suka bayyana cewa ala ayi halin sai mulki ya koma kudancin Najeriya. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, za ku ga gwamnonin sun shiga mitin yanzu haka, wanda har yanzu suna cikin tattaunawa da ba su fito ba tukunna. Ku biyo mu domin jin cikakken rahoto akan wannan dambarwa da ake toyawa. There's no anointed candidate, and therefore directed that this call complete the progressive forum, governors forum, meet with the National Working Committee of the party to agree and offer further solutions and recommendations of his own succession. I'm sure this will be the last of consultation.